jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? To yanzu ganar wayar in ka shiga ɗakin ka kai ɗaya ne, to agun ne za a gwada ustazancinka na gaske ne ko ba na gaske ba ne. Ga ka ga wayar ka ba kowa a ciki, banda ubangijinka ba mai kallon ka. In ka ci jarrabawar to a lokacin za ka ci, in baka ci jarrabawar ba a lokacin ne ba za ka ci. To idan kai mai tsoron Allah ne ka sani wannan abun dama wadda yake da wuta da aljannan Allah ne, kuma ka san shi yana kan duk duniya akwai wadda in Allah ya ce ka shiga aljanna zai ce shi bai yadda ba ne? Ba mai wutar ba mai aljanna. Shi kuma mai wutar mai aljannan wadda zai yi hisabin ya gani, wadda zai yi sakamakon shi kuma ya gani. Jarrabawa ce babba ko ba jarrabawa ce? Jarraba wannan wayan ta zama jarrabawa wadda yawa a cikin mutane. Abinda mutum ba zai iya yi a normal rayuwarsa ba, sanadiyar waya ya fara yi. Ya fara yi. Zai yi hira da budurwarsa, su yi chatting, ta ɗauki hoton tsiraicinta ta turo mishi ya gani. Wani shi ma ya ɗauki hoton tsiraicinsa ya tura mata ta gani. Haka ne.